malam lokacin da zai maka taziya, wanda yake nuna lokaci mai tsawo akwai girmamawa da mutuntawa tsakaninka da malam a matsayinka na shugaba kuma uba. To a wannan karon ma malam ya ga dacewa a cikin duka malaman da suke garin nan, yau shi ne fitan malam na farko don ya zo ya kawo maka wannan ziyara wannan wata mai albarka. To wannan da shi ne makasudin zuwan mu, shi ne muka yi tattaki mu raka malam na da taziya lalle da daziya zo a wannan lokaci don malam ya gabatar da wato gaisuwa kuma da taziyansa a gare ka na wannan babbar rashi da aka yi. Saboda haka ba za mu dawaita lokaci ba, za mu ba malam wannan dama isar da wannan sako da kuma taziyan ta. Assalamu alaikum. To malam ya bukaci a gabatar da esko. To a dama da ni nan da farko da muna ba da uzuri saboda akwai jagoranci da muke da shi na Dr. Muhammad Lawan, shine shugaban wannan tafiya, to baya nan yana Abuja. Allah ya dawo da shi lafiya. Allah. To nan wakilai ne na wato esco din anan. Ni mai magana suna na Sa'ad Mamadi Guda. Masha Allah. Ina a matsayin mataimakin shugaba. Masha Allah, alhamdulillah. Sai akwai Alhaji Haruna Imam, shine Secretary General. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai Malam Ahmad Muhammad. Masha Allah. Shine Director na harkar marayu wanda suke cikin gari. Masha Allah. Akwai alkali. Masha Allah. Daga sai ba sai ya bukaci. Masha Allah, alhamdulillah. Na shi yana cikin members na ESCO. Masha Allah. Assistant Secretary General ne. Alhamdulillah. Sai kuma akwai Alhaji Gida Damuwa. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shine director na, wato muna da directors guda biyu wanda marayun cikin gari da kuma Na'am. marayun da suke waje da kuma gidan marayu. To shi yana harkan marayun da suke wato gidan marayu din da kuma less privilege. Na sai akwai Malam Baba Musa. Yana daga cikin Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'ibi liman ne a masallacin Imam Nafi. Na'am. Mai angodo nan. Masha Allah. Sannan kuma shine wato director na Irshad. Sai akwai Alhaji Mai Gari. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ma memba ne na ESCO. To sai kuma yan uwa ga Alhaji Hashimu. Na'am. Lalle shi kuma Assalamu da alaikum wa welfare. rahmatullah. Masha Wadannan Allah. duk wato sabbin musuluntan mu wanda suke karkashin wannan council din nan. Na'am, na'am. Mazan su da matan su, abin da kamar yadda malam yake karfafawa, abin da ya shafi ciyar da su, tubatar da su, ilmantar da su, da samun musu muhalli da kuma wuraren ayyuka da kuma wuraren karatu. Duk a gargashin sa wannan al'amarin yake gudana. Alhamdulillah. Na to sai kuma da sauran yan hizba wanda su wannan suna da yawa. Haka alhamdulillah. Wannan da su ne wakilai na ESCO kenan da suka zo, ba su ne Masha amma dai Allah. kaɗan daga cikin da suka zo. Masha Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Karmakallah. Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. شيخ محمد يوسف سنبرغاتكم. السلام عليكم ورحمة الله. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa kamar barakatuh. yadda mai gabatarwa Alhaji Gude gabatar cewa dalilin wannan ziyara abubuwa ne manya guda biyu. Na farko shine ziyara ta girmamawa da mutuntawa da muke kawo maka duk sanda Allah ya kawo ka wannan gari. To wannan shine karo na farko, na biyu kenan. Sannan na biyu ziyara, ko da yake wannan ta'aziyya duk ya kamata mu yi wa junanmu ta'aziyya. Gaskiya. To amma dai kai kusancinka da shi Sheikh wanda Allah ya masa rasuwa, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, kusancinku da daɗewarku kuna aikin da'awa tare, ya kamata duk wanda ya ganka ya maka ta'aziyya, domin ire-irenku yanzu kaɗan ne kuka rage. Wannan tawaga ta shekara da shekaru da kuka yi kuna hawa munbari, kuna faɗakar da mutane, kuna karantarwa, haka kun yi masoya, kun yi makiya, an so ku, an ƙi ku, an zage ku, an yabe ku, an nisanta ku, an kusanto ku, ba abin da ba ku ji ban. Akwai wani kamus na zagi, to tun daga R zuwa Z kun taɓa ji. In akwai wani kamus na yabo, tun daga R zuwa Z kun taɓa ji. Duk wani rikici na ƙasa, na jiha, na local government, na ɗaiɗaiku, na jama'a, ba wanda ba ku ji a kunnan ko ba wanda ba ku gani ba. To wannan yasa dole kai za a yi maka wata ta'aziyya ta musamman,
amma an ba haka ba rasuwan Sheikh Sa'id Hassan Jingir rasuwa ce da ta shafi kowa saboda aikinsa da kuma matsayinsa da kuma irin alaƙarsa da mutane, musamman dai sai ka rasa na kowa ne dai gaskiya ne yau don kawai sai ga ya ɗauki waya ya kirawo ni ya kira ni ya fara zabga addu'a sai kai da kanka ka ce kamar inda mun da addu'a ba shi ta isa sai ka ce addu'a ta isa haka Allah ya taimake ku, Allah ya karfafa muku gwiwa, a dage, a ƙara himma, a ƙara ƙwazo, a yi haƙuri, a jure, a ci gaba haka hanyar take da daɗi ba daɗi, a ci gaba da haƙuri, a jure, ya dinga karfafa mutum gwiwa kenan sai ka ji gwiwoyinka sun yi ƙarfi kan wannan. Haka dama ku kuke faɗa annabawa, si kuke faɗa sahabbai, kuke faɗa waliyai, kuke faɗa malamai, duk wanda zai ce a yi ko ya ce a bari lalle a cikin cewa a yi nan ba fa kowa yake so a yi ba, an ce a bari nan ba kowa ne yake so a bari ba, babu jarabawa da tafi ka cewa mutum yi kaza bar kaza. To da haka tunda an ɗauko wannan layin to a yi haƙuri, a ci gaba da juriya, a ci gaba da yi, a ci gaba da dagewa. Dole magana sa kenan. Kaga ai rasuwarsa ashe rasuwa ce ta shafi kowa, amma muna yi maka ta'aziyya ta musamman a kansa cewa Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna alfirdaus makomansa. Amin. Da mai kyau Allah ya karba, inda ya kurakurai Allah ya yafe masa. Amin. Allah ya sa yadda ake kukan rabuwa da shi kuma yana murna haduwarsa da Allah. Amin. Allah ya sa lahirarsa tafi duniyarsa kyau. Amin. Allah ya sa abin da ya na alheri ya gani a cikin mizaninsa. Allah ta'ala ya bashi rahamarsa, ya bashi afuwarsa, ya bashi gafararsa, ya bashi jin kansa. Ya sa gidan da ya samu yafi gidan da ya bari, iyalan da ya tara yafi iyalan da ya bari. Amin. Allah ya tsare shi daga dukkan tambayar da za a yi masa a kabari, Allah ya bashi ikon amsawa. Wacce za a yi masa a gaban Allah, Allah ya bashi ikon wucewa. Allah da rahamarsa da afuwarsa da gafararsa bi asma'ihil husna wa sifatihil ulya wa bismihil azimil a'zim allazi idza du'iya bihi ajab wa idza su'ila bihi a'ta. Allah ya sa ya gamu da rahamar Allah, ya gamu da jin kansa, ya gamu da afuwarsa. Kuma Allah ya sa rayuwar mu ta kyau, Allah ya sa ƙarshen mu ya kyau, Allah ya sa kuma mu gama da duniya lafiya. Kamar yadda shige shina wannan karin shine shekara 28 da fara zuwa na wannan gari na fara zuwa 1988 lokacin soja suke mulki a wannan gari. 98 kai 98 ba 88 ba 98. 98 kaga ga uku can 98 99 2000 ga kuma 25 lokacin da na zo wani soja ne ko George ko wani ne wani George ko GOIG to shi yake mulki a lokacin yawa. So Allah da na zo 98 sai kuma aka fara tafsiri 99 lokacin an fara harkar siyasa. Yarima Abdullahi ya tsaya takara da shi da Hashidu suka tsaya takara lokacin aka dan fara motsa harkar siyasa, kuma Hashidu ya yi nasara, ya yi shekara 4 a lokacinsa duk dai muna harka da shi kai tsaye. Sannan ko bayansa sai dan Juma Goji shi kuma ya zo shekara 8 shi ma akan ido na yi shekara 8 ɗinsa ya tafi. Haka nan dan Kwambo ga kanin sanin Hashimu shi ma ya yi shekara 8 yanzu ko ga Malam Inuwa ya yi shekara 6. Kaga 28 din kenan. To lokacin da muka zo garin akwai zafi sosai, kai ka san zafin garin Gombe yadda yake. Saboda haka wanda zai zo ya ji karatun ma ko ya zo ya ji wa'azi ma sai wani da wani da sauransu. To saboda haka a lokacin kuma mun riga mun kafa kwamitin shari'a na Supreme Council for Sharia in Nigeria wanda aka sa Dr. Aidi Ahmad ya zama chairman, aka sa Nafi Baba Ahmad ya zama sakatare. Kuna ciki mambobi duk malaman ƙasar nan aka saka wajen neman Allah ya kawo shari'a a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki daya, Supreme Council for Sharia in Nigeria. To lokacin muka zo da wannan tsarin Gombe sai muka kafa Hisba. Domin Hisban su ne za su taimaka wajen aikin, kuma aka kafa kwamiti na shari'a, aka yi chairman, aka yi sakatare, aka yi kaza domin neman implementation na shari'a. Sannan kuma mutane suna ta zuwa suna musulunta, ya sa muka kafa waɗanda za su dinga karɓar waɗannan sababbin musuluntan, ana musu gata, a canza musu suna, a ba su gurin kwana, a ba su ilimi, a koya musu sana'a, a kuma
wato aurar da su ma wasu. Dan ina jin a rekod ɗinmu akwai mutane sun fi 3,000 waɗanda suka shiga addinin musulunci daga wannan lokacin zuwa yanzu. Duk muna da fayil ɗinsu da sunayensu, wasu ma inda suke. Kuma wannan kwamitin su suke ɗaukar nauyin komai nasu. Akwai gidaje da muke da su a unguwanni daban-daban inda ake aje maza da inda ake aje mata, da kuma kwamitin da yake kula da walfayensu. To kuma wannan da muka zo suratul nisa ina jin a 2004 to shekara 21 kenan, sai kuma muka kafa kwamitin marayu. Su kuma muka ga cewa ana ta maganar maraya nace to ya kamata mu samar da wani kwamiti wanda zai kula da harkar marayu. To aka samar da wannan, muka fara wa maraya a lokacin ko 50 ne ko 100 ne register, muna ba su abinci, ana musu sutura da sauransu. Har a ƙarshe dai muka yi tunanin bari mu samar ma da gidan marayun gaba ɗaya. Yanzu haka muna da gidan marayu tun suna 'yan ƙanana cike gidan, yanzu har sun kai matsayin university. Allahu akbar. Kai wasu university suna nan suna karatu, wasu kuma suna nan sun goce matakin secondary school. Karkashin wannan mun samar da asibiti, karkashin wannan an samar da makaranta, school for health technology, wanda karkashin wannan kwamitin ne na harkar lafiya. Sannan da asibiti kuma wanda su muna kula da yaran, sannan kuma mutane suna zuwa ana treatment ɗinsu a wannan asibiti. Sannan kuma akwai wurin koyar da sana'a da wannan center din na marayun da aka yi, da masallacin juma'a, da gurin koyar da sana'a, da ita wannan makaranta, da kuma gidan marayun, da kuma wannan asibiti, duk suna guri guda. Wannan duka ci gaba ne da aka samu a wannan tsarin. Ko waɗannan bayan Allah su ne waɗanda suke kula da harkar gidan marayun, su suke kula da sababbin musulunta, su suke kula da harkar hizba, shiga ƙauyuka. Ana kira kusan duk masarautun nan da ƙauyukan nan ba inda ba mu shiga ba. Mun je wani gari da ake kira Dadiya ko Dadiya ne ko Dajiya. To anan Bambam. A nan ma muka ɗauki wani yaro mai suna Hassan, na kai shi Sudan. A can ya je digirin farko, ya digiri na biyu, ya dawo yanzu shine limamin garin. Allahu akbar. Sannan mun je wani gari Tula, shi ma a Tulan nan akwai ɗan limamin, wani yaro shi ma na ɗauke shi na kai shi Kano, ya hadda Alƙur'ani kuma ya gama secondary school, yanzu haka shine limamin garin kuma shi yake musu tafsiri. Allahu akbar. Akwai kuma wani gari can Filiya, ma can kaje daga wajen Billira ake kama hanya can gindin wani dutse. Shi mun taɓa zuwa muka aje wani ɗalibi na MSS ya wata guda a gurin, yana koya musu sallah da Fatiha da tauhidi a gurin. Sannan akwai can Kaltungo, da kuma nan akwai wani gari can ma inda aka ce nan kiristoci suka fara yada zango, Zambuk, da kuma wasu garuruwa dai haka duk da suke wannan eriyoyin, duk ba da mu shiga ba, su Tumu, su nan ko bangaren nan har can ƙarshen gari ta inda zaka zo Ashaka ka tsallaka can haka je na faɗa haka can kan iyaka. Waɗannan garuruwan duk inda nake ga maka yanzu ina jin wanda ya fi ni taka cikin garin Gombe da ƙauyukanta da biranen ta, wasu ko ƴan Gombe ma Allah ya musu wasu garuruwan da ba su sani ba cikin Gombe. To alhamdulillah. Bayan wannan kuma sai wannan tafsiri da muke yi wanda ake yin sa yau shekara 28. Sannan akwai majalisi kuma da muke na bayan azahar, wanda muke karatun zaure na littattafai da na fiqhu da na lugha da na kaza haka. Muna zuwa muna muraji'an wasu littattafai. Shi ma ana yin wannan a cikin Ramadan din. Sannan kuma akwai yawo da muke garuruwa, Asabar da Lahadi za a shirya a tafi can masarauta, a tafi can garin, a tafi can garin. Haka za mu yi motoci, wani mota 10, mota 20. Dar ma mutane suna da lokaci daga an yi motoci kusan 30. Da Asabar da Lahadi ma'aikata mun ce kowa yana da mota ya zo ɗebi ɗalibai. Je mu cika garin, a je a yi musu wa'azi, kuma ba mu da buƙatar ruwa ko abinci, da azumi muke yi. Zaka za a yi wa'azi kafin a gama mun da. Har ma mun fara fita wasu jihohi a cikin Ramadan din. Da mun taɓa zuwa Biyu ta nan ɓarin. Mun je Biyu, an yi wa'azi da sauransu. Da kuma nan Bauchi kuma mun sha daga nan mu tafi Bauchi. A je Bauchi a yi wa'azi shi ma, a dawo kuma a zo a yi tafsiri da daddare da sauransu. Nan kuwa da masu a tafi can Ashaka, a tafi Funakayi, a je can wancan ɗaya Dukku, da wancan na can ƙarshe na faɗa, da wannan na nan ƙarshen nan Daɗin Kowa da sauransu, Malam Sidi
can kuma balle da ba ma da ta zama sarkin da ya ma yana cikin Allah shugabannin kwamitocin namu. Kuma abin mamaki shine duk wanda muka naɗa su zama iyaye a wannan tafiyar tamu yau ba mutum ɗaya. inna lillahi Akwai Giran Dikadi Alhaji Ahmad, ƙwarai Allah ya masa rasuwa. Allah shi gafarta masa. Akwai Yariman Gombe, Allah shi ma Allah ya masa rasuwa. Allah shi Akwai AIG gafarta retired masa. Alhaji Abubakar, Allah shi gafarta shi ma masa. Allah ya masa rasuwa. Allah Akwai shi sarkin Deba, Allah shi ma Allah ya masa rasuwa. Allah Akwai shi kansa ainihin sarkin Gombe. Allah Duk su ne iyayen abu yau, duk manyan nan da aka samu mutanen kirki, Allah. mutanen arziki waɗanda suka dinga ƙarfafa mana gwiwa. Ko rikici aka samu waɗannan bayan Allah su suke shiga su kawo sauki a rikicin. Wata rana lokacin Hashir yana mulki, yana gwamna, sai kawai SS suka zo da safe suka ce min an bani awa 24 in tattara nawa inawa ka baggarin baggarin Gombe. Nace to ba komai, Allah ya kai mu. Da dare aka zo wajen tafsiri, nace to da aka yi rabi sai na tsaya. Nace to jama'a, wannan shine tafsiri na ƙarshe a garin Gombe, a jihar Gombe, da haka da nan zan tsaya. Kuma ba komai ya jawo haka ba, sako na samu daga jami'an tsaro cewa wasu manyan malamai sun ce karantarwa da ake ba sa jin daɗin ta, saboda haka sun haɗa kai sun sanar da gwamnati ta ce lalle in tattara ina wa ina. To don haka ina muku fatan alheri, abin da na yi muku na kuskure Allah ya sa ku yafe min, ni ma na yafe muku. Ba fa sai guri ya rikice, abin gari ya waye gari ya rikice. Allah ya sa a cikin masu jin tafsirin akwai wasu mutum biyu waɗanda su suna kusa da gwamna. Akwai wani Alhaji Ahmad Arisko, akwai kuma wani wanda ya zama professor yanzu ya ma ta yi takarar gwamna, Alhaji Sadiq, Professor Sadiq. To suna gurin, nan da nan suka tashi suka wuce gidan gwamnati. Su ce gwamna ai fa gari ya rikice. Wannan abin da aka yi an yi kuskure, kuma an yi. To dai ka san gwamnati ta iya gyara abu, ta iya bata, ta iya gyara. Nan da nan aka ce to ai maza a gyara. A daren aka kira Giran Dikadi, aka kira Malam Bello Doma. Aka ce lalle a nemo duk inda yake a daren nan a zo a daidaita, kuma in ba da sanarwa a rediyo cewa wannan magana da aka kawo min ba gaskiya bace, an janye ta. Nace a dare yayi karfe 1 na rewa wanda zai tashe ni ina bacci. Amma in dai sun janye matakin su, ai kaga da safe mota farko da ta fita daga Gombe, kaya na za ta dauka. In sun janye yanzu kaga wannan zamani ne farkon fita da Gombe. Saboda haka za a daidaita. To aka bari, aka ce to sai da safe. Da safe yayi a zo a tattauna. To bayan azahar muka je da shi Giran Dikadi da Malam Bello Doma da ni, gwamna ya zo, gwamna yana na aka kirawo darakta, aka kira tun manyan gwamnati. Aka zauna aka ce wannan labari ƙarya ne. Shi ko wannan darakta da ya ba da wannan labari shi ma kuskure. Aka kira shi aka yi masa faɗa. Kuma gwamnati iya saka da fayil ɗin mutum a ce to kai yi haƙuri. Nan da aka kuskure ya shi kuskure ba a barin sa sai wani ya ɗauka. Kai ka ɗauka za a yi ma kace amma za a sallame ka. To aka yi mana wannan drama, aka zo aka bada haƙuri. Giran Dikadi ce to ba komai, insha Allah za a gyara. Aka ce to da a sanar cewa malam yana nan, da haka za a ci gaba da karatu. Wannan sanarwa ba gaskiya ba ce, aka yi ta sanarwa a rediyo har wajen yamma. Da lokaci ya yi, wakilan gwamnati suka zo masallaci, aka zauna aka ce to ga wakilin gwamna zai bayani. An cika ba taɓa cika a karatu kamar haka. Jama'a ka san ana rigima ba. zan bi cika wajen karatu. Wannan ma ya zuwa to tunda ya ji za a rigima, wai da gaske ne dauran ya tafi ko yana nan. Aka zo aka cika. Shi da aka bada sanarwa cewa wallahi kuskure aka samu, an gyara wannan abu, daga yau insha Allah ba ƙara samun wannan matsala ba, an daidaita ba da sauransu. Aka ci gaba da karatu. Da wannan ɗaya kenan. Na biyu akwai lokacin da shi kuma wannan yana gwamna. Shi ma Goje yana gwamna. Sai aka gayyace mu shan ruwa. Aka gayyace mu shan ruwa, duk manyan malamai na gari na aka gayyata, da ciki ni da Giran Dikadi aka ce mu ma mu zo. Da muka zo sai aka aje ni a nan ɗin gwamna. Giran Dikadi yana nan, gwamna yana tsakiya. Aka yi hira, aka ci abinci, aka yi komai. Da na tashi jawabi na aka ce in jawabi, ko in rufe da addu'a ko in ɗan yi jawabi. Sai na ce to muna yaba wa gwamna bisa ƙoƙarin da ya yi.
na kawo abubuwa guda 10 da yayi a garin Gombe wanda da duk babu su da ido na gansu. Ba airport ya kawo airport, ba general hospitals ya zo yayi, ba manyan titina aka zo aka yi, ba kaza, ba ruwa a Gombe da daga Bauchi muke siyo fiyawa ta mu ci ko motocin mu da shi saboda ba ruwa a Gombe. Ya zo ya haɗa wannan ko ina ya zama in ka kunna akwai ruwa. General Hospital, University, na faɗa abubuwa aka ta tafi. Kuma duk an yi to ba ƙarya. Duk an yi aka ta tafi. Sai na ce aka ta tafi. Abin da ya rage yanzu shine maganar shari'ar musulunci. Jihohi 11 sun sa hannu za su yi shari'a, yanzu jihar Gombe ta rage. Kuma gwamna zai iya. Kuma gwamna zai yi. Wannan maganar ta da kura. Gwamna ya karɓi makirfin. To ya haka kaza sai kawai muka koma maimakon tattauna sai abu ya koma kamar sa'in sa. Ya faɗa in faɗa hadi a ƙarshe dai aka tashi a haka. To sai gari shi ma ya ɗauka cewa ai jiya an yi sa'in sa da gwamna da malam, kuma ana ga shi ma wannan dai kamar malam zai kwashe kayansa yi gaba. To Allah cikin ikonsa gwamna shi ma mai zurfin tunani, mai zurfin lissafi, kafin asuba ta ya turo wakilai suka same ni. Wallahi a lokacin damuwa ce amma babu komai, a yafewa juna shi ma aka zo aka yi jawabi cewa komai ya wuce. Daga nan shi ma alakan mu da shi sai ta yi kwari, ta yi kyau har ma fiye da da. Amfanin tsayawa kan gaskiya. To haka aka yi ta samun lokaci bayan lokaci. Akwai lokacin da yan Boko Haram suka zo su kashe mutane a garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Muna zaune za mu fara tafsiri sai darakta SS na ƙasa yayyo waya cewa mun samu labari yan Boko Haram za su zo su kashe Malam Daura a Gombe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma darakta na Gombe ya bashi support kuma ka a fasa wannan tafsirin da yake a ci gaba. Amma da inda malam zai zauna da inda zai zo da wanda za su kula da shi duka an karbe daga hannun yan Hizba, yana hannun jami'an tsaro. Ta ina za mu fito, wace mota za mu shiga, yaushe za a yi tafsiri, yaushe za a koma, aka ce kuma duk wanda yake gurin kai ya san me ake ciki don kada wani hankalinsa ya tashi. Nace to ba komai, Allah ya shige mana gaba. To haka muka yi ta wannan, mu fito ta nan yau, mu fito ta an dai mutane sun ga masu court dai su ne suka zagaye ni, amma ba su san me yake faruwa ba. Da ni na zo da su a nan na same su, ashe can daga ƙasa an samu wannan labari. Inna lillahi wa inna ilaihi. Haka muka yi ta yin tafsiri, suna cewa a kwantar da hankalin mutane, ko a fuskar ka ko a fuskar wani, ka a nuna cewa akwai wani tsoro da aka ji cewa an zo da bama-bamai ana son a kashe mutane ko a kashe ka ko a kashe jama'a Gombe da sauransu. Allahu. Muka ci gaba da jawo. Haka aka yi ran Laraba muka rufe tafsir. Ran Alhamis waɗannan bama-ban suka fara tashi a kasuwanni. Inna lillahi wa inna ilaihi. Fara tashi a kasuwanni. Mun kama hanya ma. Muna hanya ran Alhamis muna tafiya daidai la'asar sai muka ji ce mana ai wuta ta barke a Gombe. Inna lillahi. Kawai ke tashi a kasuwanni, a ofishoshin 'yan sanda, a ina ne, ko ina bam yana ta tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi. To suka yi atakin garin nan. Ya malla ya gafaru. Addu'o'in da aka yi ta yi Allah ta'ala ya sa wannan abu ya kwaranyi. To wannan kaɗan ne cikin abubuwa da aka ta fuskanta na ƙalubale a waɗannan shekaru 28. Banda kuma sauran namu na cikin gida, wannan ƙungiya ta ce ai an mata ba daidai, wannan ƙungiya ta ce an faɗi wani abu ba haka ya kamata a faɗa mata ba, wannan ƙungiya ta ce kaza. Haka dai wannan Allah dai cikin ikonsa da yake lokacin shi Sheikh Sa'id Jingir da Imam Sa'id, to ina duk sanda na zo tafsiri sai na kai musu ziyara hakika. Haka nan kuma Sheikh Taliyawa shi ma duk shekara sai na kai masa ziyara hakika. Haka nan Imam Abubakar Lamido shi ma duk shekara sai na je na kai masa ziyara ainihin gida. Duk manyan malaman nan dai na ja su a jiki shekara, wasu ma a lokacin na kai ziyara ma mutum sai ki fitowa. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika. Sai ki fitowa. So sai na jira wani a ce ya bacci yake, wani a ce da Allah ya ce ayi hakuri saboda yanayi. Inna lillahi. Koma. Ce to ba komai, Allah kai mu. Zuwan Sheikh Sa'idu shi ya warware matsaloli da yawa. Irin waɗannan abu aka ƙara samun wato ainihin fahimtar juna. Akwai lokacin da cikin imamanmu wani ya zo ya same ni da
ran alhamis da safe ya ce malam mun shirya gobe za ka zo masallaci kai firi kutuba. Ya ce to Allah ya kai mu. Sai kawai ga sanarwa ta zo, ai wannan firi kutuba da aka ce malam zai an soke ta. Ni kuma na riga na sanar a masallaci cewa gobe a masallaci kaza zan gabatar da firi kutuba. Haka jama'a duk masu jin tafsiri su wuce can. Shi kuma shiga limamin ya zo da sassafe gidana yana hawaye. Yace malam na sanar zaka zo masallacin mu kai firi kutuba amma an ce ba za a yi ba. Ni yanzu na rasa inda zan sa kaina. Nace ba ko bai kwanta da hankalinka. Jarabawa ce ta same ka ta same ni. Na san jama'a za su je su ga sun cika ko ba su ganni ba. To da aka zo tafsiri sai na bayar nace to fa ba kar jama'a su ga na sanar zan je ba su ga na je ba. Kaga za su shiga damuwa. Nace to wannan ba laifi na bane ba kuma saba alƙawari ne nake zuwa ba. Kuma limamin da ya gayyace ni ba shi ya hana abin ba, wasu ne suka ce wannan abin ba za a yi ba. Shi ma wannan ya dan tada kura. Shi ma dai a ƙarshe aka zo aka zauna da shugabannin kungiya aka fahimci juna cewa ga yadda abin ya faru kuma an warware, kuma aka ce sati mai zuwa lalle in zo in gabatar da wannan fure kutuba domin a sami ƙara fahimtar juna. To haka wannan dama ka saba da wannan abubuwa. To Allah cikin ikonsa dai kaga yanzu abubuwa sun yi nisa, shekarunmu in ka ƙara 28 mu ma akai mu ma mun ƙara hankali. Maganganun za mu faɗa da wataƙila ba za mu faɗa yanzu ba. Dan hankali na ƙaruwa, mai ɗalibin ilimi kana ƙara neman ilimi, iliminka na ƙaruwa, hankalinka na ƙaruwa, shekarunka na ƙaruwa. Su ma kuma waɗannan ɗin an riga an zama ɗaya yanzu, an zama gida ɗaya. Duk wanda shi ma yanzu mai 20 a lokacin yanzu ya zama mai 48, mai 50 a lokacin ya zama mai 80 da 70 da wani abu. So duk wanda aka ƙara masa wannan shekarun, to shi yasa Allah ta'ala ya kawo sauƙi har aka samu yanayi da muke ciki yanzu. Kuma alhamdulillah duk gwamnoni na yanzu na da kyakkyawa alaka da su. A shi Hashidu kafin ya rasu mun yi alaka da shi kyakkyawa. Haka nan shi ma Goje muna da alaka da shi kyakkyawa har yanzu. Haka shi ma ɗan Kwambo ga ma ƙaninsa yana cikin kwamitin mu na tafsiri da shi muke komai. Shi ma lokacinsa ya bamu gudunmawa sosai, ya bamu kuɗaɗe da suka sa muka giggina wasu gurare na ayyukan nan. Haka nan shi ma kuma lokacin Inuwa, shi dama Inuwa kusan tun yana kwamishina na finance a lokacin Goje muna tare da shi. Kusan komai hako wasu motoci mana muke amfani da su a aikin da'awa ma a lokacin shi ya ba mutum a wancan lokacin. Da haka dai Allah ya sa dai ana da fahimtar juna da sarakunan su ma. Wancan sarki da ya rasu mutumina ne sosai, duk shekara na zo sai na kai masa ziyara. Haka nan sarkin wancan da aka cire din nan, malamin nan, sarkin daɗin kowa. Haka nan shi sarkin da ma in yaje Kano har sai ya je har gidana. Allah. Ya zama ko me ake ma ko ba a gaya masa ban yaje labari sai dai a ce mun ga sarki ya zo. Allah. To wannan alhamdulillah haka nan shugabannin kungiyoyi duka muna zaune da su lafiya, ana fahimtar juna. Shi sa dan dauko maka tarihin yadda ya gwagwarmai Gombe ta kasance zuwa yanzu a takaice, domin a san cewa alhamdulillah mutanen Gombe mutane ne masu san addini, masu juriya, masu jajircewa, masu son sunna. An daɗe ana aikin sunna a garin nan, sunna ta kafu ta zauna a jihar Gombe. Malamai sun yi aikin nan da kuka yi da ku da abokanku da ƴan uwanku, wahalar da kuka sha a Gombe Allah ya tabbatar da wannan. Yanzu ƴan Gombe zaka ga matasa suna karatun boko, suna na addinin, suna shiga gasar Qur'ani, suna zuwa na ɗaya. In ka je makarantu kaga dai wallacce da muka yi a jami'a wacce yadda ƴan mata cikin hijabi, cikin nutsuwa suka taru suke sauraron addini, wanda da jifa za a kare, amma yanzu jibiyar da Allah ya wa garin albarka ya faɗaɗa shi. Inda aka ce Gombe kowa ya san gari ne na addinin musulunci, gari ne na sunna, gari ne na san baki da girmama mutane da ƴan uwantaka da sauransu. Shi kansa mai gidan nan Alhaji Balatinka na ci wanda muka kwashe shekarun nan ana wannan aikin da shi. Lokacin da ya mun waya ya ce mun malam masallacin da kake tafsiri muna son a rushe shi a wata guda a gina sabo. Allahu. Na ce to a tattauna da ƴan kwamiti. Suka ce to ai an yi mai kwabo, mai taro, mai ahu, yanzu mun saka namu, in ya rushe namu mu kuma ladan mu ina za shi. Inna lillahi. Na ce to wannan abu mai sauki ne. Ai masallacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya assasa, ai shi na kaba ne, na tubali ne. Ai ba shi bane yanzu, amma har yanzu masallacin Annabi ake cewa.
Ka'aba da Annabi Ibrahim ya gina ai ba ita bace yanzu, so 11 ana jaddada ginin Ka'aba, wannan ta ƙarshen ai ba wacce Annabi Ibrahim ya gina bace, amma har yanzu Ka'abar Annabi Ibrahim ake cewa. Idan ka assasa gini sai ya tsufa ko ya lalace, wani ya sabunta, ko zamanin sa ya wuce ko ya kaɗan wani ya sabunta, to ladan ka kai da ka fara assasawa yana nan, shi kuma da ya zo ya ɗora yana nan, shi ma da ya ɗora yana nan, ladan ba zai rushe ba tun na asali yana tafiya. Ita ai musu wannan bayani kuma na zo zan ƙara musu bayani. To da aka amince ya rushe masallacin gaba ɗaya. Ina jin wata ɗaya ne ko? Wata ɗaya zuwa wata biyu aka gama komai har AC aka zuba, aka yi aikin masallacin ya gama masallacin. To kuma da can akwai gidansa da yake sauke ni a wani gidansa can tun ina wasu gidajen, wani gidansa can yake zaune. Ƙarshe na dawo nan shekara ta 7 ko 8 a nan gida. To da su ɗan kwamiti na suka yi ƙoƙari suka samar da gida na ƙarƙashin da'awa. Sai na ga lokaci yayi yanzu da su ma za a karɓa wannan. Na zo na bashi haƙuri na ce masa ba dan gurinka ya mana kaɗan ko bai dace ba, a'a su waɗanda muke wannan aikin tare da su sun yi wani ƙoƙari sun samar da masauki na dindindin wanda za a zauna a ciki, saboda haka za mu koma can. Muna godiya. Da farko dai nuna dai shi ma bai ji daɗi, ma ba mu ji daɗi ba, amma dai haka dai muka lalashi juna aka koma can, saboda su ma za su ji kawon cewa shekarun da malam ya har yanzu ba a gidan aro ko na abin da muke sauke shi ba, an samar da gidan da za a iya aje malam a cikin wannan aikin na dawa. To shine dalilin da yasa na tashi na koma can. Alhamdulillah na dan tsawaita ma jawabi ne don malam ya fahimci yadda tafiyar take a wannan tsawon lokaci na shekara 28. So muna ƙara jaddada maka ta'aziyya ta wancan ɗanmu da ya rasu, da kuma shi Sheikh da ya rasu, da kuma sauran waɗanda Allah ya musu rasuwa a wannan tafarki na sunna. Duk ba za mu manta da su ba, kaɗan shi Sheikh Rabi Daura, Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, su Sheikh Alhassan Sa'idu, su wane ne ga sanana ta su Sheikh Ja'far Mahmud Adam, su Sheikh Abbas Alhamidi. Wannan bawan Allah kullum na je BUK ina son in saurari jawabinsa ko kafin liman ko bayan liman yayi jawabi. Zai baka, zaka ji daɗin jawabinsa kuma zaka yi murmushi, zaka yi dariya saboda irin hausarsa ta mutanen wato ainihin Maiduguri. To da sauran malamai ga sunan ba za bila adadin na sunna waɗanda Allah ya karɓi ransu a wannan tafarki. Kuma alhamdulillah daga wanda ya rasu yana kai sai wanda aka kashe shi yana yi. Babu wanda aka ce yana tafiya a sunna ya yi shekara da shekaru ya samu wani tuntuɓe ko ya ce ya gano sunnan nan ba daidai ba ce ko ya batta, babu. Duk wanda ya nuku a sunnan nan to a ciki Allah yake karɓar sa. Wannan babban bishara ce ga cewa duk wanda ya rike tafarkin sunna to Allah yana masa albarka kuma yana bashi ƙarshe mai kyau. Muna fata Allah ya bamu rayuwa mai kyau, bamu ƙarshe mai kyau, ya gafarta zunubanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. آمين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والجيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. bayan haka ‘yan uwa al'ummar musulmi, musamman wa'innan jagorori da kuka assasa wannan santa kuma kuka rako ɗan uwa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa don gabatar da ta'aziyya da kuma ziyara don mu gaisa kamar yadda muka yi bara. Shi ciyaman na kwamitin tafsiri namu na wannan gari na Gombe a masallacin da nake tafsiri, duka ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Wai Bahaushe yana cewa yabon gwani ya zama dole. Akaramakallahu Sheikh Aminu Ibrahim, muna maka addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka,
kuma iyaye da suka sa ka makaranta suka baka tarbiyya ka zama yanda ka zama, muna masu addu'a. Wa'inda suka koma ga Allah muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya masu rahama. Wa'inda suke raye muna roƙon Allah ya sa a rabu da su lafiya. ‘Ya'yayanka duka muna addu'a Allah ya masu albarka. Wannan ayyuka na alkhairi da Allah ya baka iko ka assasa a nan cikin garin Gombe, da wanda kake yi a jihar Kano, da wanda kake a faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya, da ma inda duk ake sauraron ka a duniya, muna roƙon Allah ya sa maka ladan wannan aiki a mizanin ayyukanka na alkhairi. Kuma Allah ya tsawaita rayuwarka ta zama mai yawa, mai albarka, mai amfani. Kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mutane man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma aikinsa ya yi kyau. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanan mutane. Kana amfanar da mutane a addinance da sauran hanyoyi daban-daban. Muna maka addu'a Allah ya ƙara maka taimako da gudunmawa. Gashi kana riƙe da wani janibi na aikin gwamnati a jihar Kano na ofishin Hizba, kuma duka muna jin kwarauniya da ɗawainiyoyi da abubuwa da yake gudana, amma duk da haka kuma wannan bai hana ka fita da'awa ba da ayyuka irin wannan. Muna maka addu'a Allah ya ƙara maka taimako, ya ƙara maka gudunmawa. Abu na biyu, kafin wannan ta'aziyya da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya zo ya mana yanzu na rasuwar Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ya tashi kafin Ramadanan nan ya tafi gidana a Rigacikun, ya tafi yayi ta'aziyar rasuwar yaron wajena babba da ya rasu, Muhammad Awwal. Kuma a lokacin da yake bayanin nan ya ce jiya suka samu labarin wannan rasuwar, kuma suka yanke hukuncin za su taso yanzu su taho su yi wannan ta'aziyya. Aka suka zo suka gabatar da wannan ta'aziyya, kuma ga ta shi Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Malam, muna ƙara maka addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Kuma haka ɗin ya faru a can baya 2010, mahaifiyata Allah ya mata rasuwa. A wancan lokacin ma haka malam ya tashi ya je har makabarta, ya sa aka je aka kai shi, ya je ya ƙara yi mata addu'a. Muna ƙara yi maka addu'a karamakallahu, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya maka sakayya da alkhairi. Allah mai girma da ɗaukaka ya sa maka ladan wa'innan ayyuka a mizanin ayyukan alkhairinka. Abu na biyu, akaramakallahu, ni haƙuri zan baka. Mutanenmu, in kuna biye da ni daga fara tafsirin nan namu na bana zuwa yau, kusan maganganun da nike a cikin gida nike yi, wanda suke da'awar sun fahimci sunna, amma ayyukan wasunmu bai nuna sun fahimci sunnar ba. Fahimtar sunna ba sunan ƙungiya ba ne. Fahimtar sunna, akwai ahli sunna a America, kila ma bai san ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna ba. Akwai ahli sunna a India, a Kuwait, a guri kaza, a guri kaza, a guri kaza. Kada mu ɗauka duk wanda bai amsa sunan ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna ba, mu ɗauka ba ahli sunna ba. Wannan fahimtar, mu yi ƙoƙari mu saita tunaninmu akan daidai,
kuma mu ɗoru akan Qur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ƙungiya wasiɗa ce, tsani ce wadda za ka tsanantu da ita ka yi ayyuka na alkhairi kuma a bambance suna da aiki. Wasu suna iya raɗa ma kansu suna, su 'yan ɗariƙa kaza ne, 'yan ƙungiya kaza ne, kai da ka ji sunan ƙungiyar da irin aikin su, ta nan za ka gane ba ahli sunna ba ne, ba mu tare da su, ba su tare da mu. Amma wa'inda yake ba wannan ba, to mun fahimci cewa ahli sunna ne, 'yan uwa ne, to babu inda shari'ar musulunci ta ce mu kyamace su, tunda mun haɗu a manhaji iri ɗaya, kuma aikin mu ya nuna kan irin wannan manhajin muke. Rannan Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗi irin wannan maganar a yayin da aka gayyato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a National Headquarter Jos, ya ba da takarda akan tarihin kafuwar mazhabar Imamu Malik da tarihin shi kanshi Imamu Malik ɗin, wanda ya ɗau tsawon awa 1 da wasu mintoci yana bayani akan wannan, wanda Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tashi ya yaba mafaifar, ya yi dogon bayani a kai, kuma ya nuna Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ɗinnan namu ne, ya faɗi kalmomi na alkhairi a kansa. To ni in ni ne na ji wannan taskiyar da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi akan shi malam, to ba ni da wani kuma damuwa tsakanina da shi ta kowane gefe. A ran nan na nemi nima in yi ta'aliki, ba ta'aliki na so in yi ba, magana na so in yi, amma sai malam ya ce a tun da kai kana da faifa ka zauna, ba za ka yi magana ba. To ni ko a lokacin abin da na so in faɗi wa'innan kalmomin da malam ya faɗi. Na tafi tafsiri Kano, malam ya zo nan Gombe yana tafsiri, ya ba da izini a masallacin da yake limancin Juma'a, ya ba da dama duk Juma'a ni zan zo in jagoranci sallar Juma'a a masallacin. Haka ya ba da izini. To in zai ba da izini, ni ina mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, ni ne na ɗaya bayan shugaban majalisar malamai. To in ko wannan zai faru a masallacin shi a Kano, mu kuma me zai sa a irin wannan garin, cikin garin Gombe misali, shi kuma ba zai samu irin wannan dama ba irin masallatayyan. Da haka za mu koyar da mabiyanmu cewa mu ɗinnan aƙidanmu ɗaya, manufanmu ɗaya, mu ahli sunna ne, mu masu da'awa ne, kuma kan al'umma muke so mu haɗa gaba ɗaya, ba rarrabe-rarrabe ba. A cikin karatuttukan da na yi kwanan nan daga zuwan nan nawa, na yi duk irin wa'innan bayana. Don me zan haɗu da ɗan uwa musulmi yana sallah ne a Bolori misali, a ce ni ɗinnan ba zan musafaha da shi ba, ba zan sallama da shi ba, ba zan bi shi sallah ba, yana ahli sunna ɗan uwana, me ya kawo wannan? Wace hujja nake da ita akan wannan? In muna da wani bambance-bambance na shugabanci, to bambancin shugabanci kuma sai ya sa in kasa la'akari da ɗan uwana wanda ya fahimci sunna, in ƙaurace masa. To akramakallahu ne a fahimta ta, bayan an yi aikin korar bid'o'i a can baya,
to sai kuma mun zo mun yaƙi son zuciya, domin wa'innan son zuciya ne, ba sunna bane, ba abu bane wanda yake daidai. Dole sai mun tashi mun yaƙi wannan. Kuma duk wanda yake ganin yanda musulmi suke a duniya da yanda mu musulmi muke a Najeriya da wasu haƙoƙuwan mu da ba mu samu yanda ya kamata mu tausaya mu junanmu mu yaƙi wa'innan rabe-raben. Mu zo mu haɗu guri guda mu yi ma juna afuwa, hatta radde-radden nan, jifan juna da kalmomi, wannan ya aibanta wannan, wannan ya jefa ma wannan wata kalma, wannan ya jefa ma wannan, duk ya kamata a ce lokaci yayi da zamu kaudace ma irin wannan. Yanzu kamar yadda malam ya ambaci shekara 28 da aka fara wa'azin nan, daga lokacin da Allah ya nufa ya fara shigowa. Muƙaddara lokacin da ya fara shigowa nan, ka ɗauka cewa yana ɗan shekara 30 ya fara wannan aiki, sai aka haɗa da 30 da kuma 28, kaga an samu 58. Yayi misali ya ce kalmomin da za a faɗe su a can baya lokacin ƙuruciya, to an samu additional na shekara 28, ba irin su ake faɗi ba yau. To hankali da abubuwa ya shigo ma mafi yawancinmu, wasu kalmomi da aka faɗi na ƙuruciya wanda yanzu mutum ma in ya ji wani na faɗin irin su, ƙyamar kalmomin zai yi, shi ba zai yi ba shi karan su kanshi, kuma in ya ji wani ma na yi ƙyamar su zai yi. To kamata yayi duk mu zo mu tattara ya namu mu gyara wa'innan abubuwa mu saita su don mu gudu tare mu tsira tare. Yanzu ma na yi lissafo 'yan kaɗan, yau in ka zo da ni da shi gani muke kamar za mu je Kaduna, kamar yadda mu a lokacin suke tasowa da shi da su Sheikh Jafar da sauran 'yan uwa su kawo ma Malam Abubakar Gumi ziyara su zo da tambayoyi, malam na amsawa. Yau in ka je Kaduna ba za ka ga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Sheikh Lawal Abubakar ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Malam Ibrahim Arab ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Malam Sunusi Gumbi ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Malam Abubakar Tireta ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Malam Usman Abubakar Babantuna ba, Chief Imam na NNPC, ya koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Ba za ka ga Malam Ahmad Usman Kauru ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Malam Hudu Cikaji ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Malam Lawal Mai Turnuku ba a Kano, ya koma zuwa ga Allah. In ka dawo nan cikin garin Jos ba za ka ga Sheikh Ismaila Idris ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Malam Usman Muhammad mataimakinsa, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Malam Adam Ibrahim Mai Shafi ba, ya koma zuwa ga Allah. In ka sake dawowa ka ɗauki ainihin Zaria, ba za ka ga Malam Abubakar Imam Ikara ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Alhaji Ahmadu Gyallesu ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Alhaji Bala Jafan ba a Makurdi, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Makaman Misau ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Makama Gado da Masu ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Malam Abbas BUK ba, ya koma zuwa ga Allah. A nan Zaria har ila ba za ka ga Sheikh Abbas Isa Lauya ba, ya koma zuwa ga Allah. A nan cikin garin Jos har ila ba za ka ga Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos ba, ya koma zuwa ga Allah. Ba za ka ga Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ba, ya koma zuwa ga Allah. Ga sunan da wasu ɗaiɗaikun attajiranmu. In ka sake ɗaukan nan cikin garin Kano, ba za ka ga Sheikh Jafar Mahmud Adam ba, ya koma zuwa ga Allah. In ka dawo Zaria, ba za ka ga Dr. Awwal Adam Albani ba, ya koma zuwa ga Allah. Wa'innan duk ƴan uwa ne wa'inda aka taso. Ga Dr. Ahmad Bamba, ga Dr. Aminuddin Abubakar, duk sun koma zuwa ga Allah. Su Malam Abubakar Hussein, duk an koma zuwa ga Allah. To duk ire-iren wannan fatara aka taso, wasu daga cikin mu group age
tare aka taso ana da a wannan yau duk wa'innan su Malam Umar Hassan Imam na Rimu College wanda yake shine sakataren majalisar malamai na kungiyar jama'atu izalatu ga alkali da ya rasu kwanan ga alkali da ya rasu kwanan nan ga su Sidi Attahir a Sokoto wa'inda duk sun koma zuwa ga Allah duk ga anan haka ake da wannan ya kamata mu gane inda wa'incan suka koma a kwana a tashi duk can za mu koma kamar yadda wani malami ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabri inda zaka shekara 1000 a duniya a sake ma ƙara ma shekara 2000 to ba da makawa akwai ranar da mutum zai koma kabari ya mutu ya bar abin nan ya bar duniyar wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fa humul khalidun ba mu samu wani mutum zai dawwama a duniyar nan ba in kai din ka mutu su za su dawwama ne a duniya a wani gurin Allah ya ce wa manzon Allah innaka mayitun wa innahum mayitun duk ga ayoyi nan to kamata yayi duka mu yi ta bakin bahaushe mu makan mu kiyamul laili mu gyara wa'innan ɗabi'u mu tattara ya namu mu riƙa yi ma juna afuwa akan abubuwa shekaran jiya kafin mu iso nan zuwa Gombe muna Jos sakamakon ansar ta'aziyya da muka zauna muka yi nishi Sheikh Sa'idu Hassan Jingir a daidai lokacin da muke ansar ta'aziyyar nan shi Sheikh Muhammadu Sani Haya Jingir yana Saudi Arabia da shi da su Sheikh Abdullahi Balalau sakamakon gayyata da aka yi masu a ƙarƙashin Rabidatul Alimil Islami shi yake gaya mana da su Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da Sheikh Abdullahi Balalau ya ce sun taso sun zo masaukinsa sun mashi ta'aziyyar rasuwar Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya ce kuma sun tausaya masa matuƙar tausayawa ya ce a iyakar fahimtar shi bayan wannan ya gudana kuma jiya da shekaran jiya dun na ga episode na Sheikh Abdullahi Balalau wanda yake mana ta'aziyya na rashin Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya ce ba rashi bane na ɓangare kaza rashi ne na duniya baki ɗaya duk yayi wannan jiya wani yaro cikin yaran waje na Ada'ur Rahman ban sani ba ko kaga clip nasa yana yin bayanin cewa wata rana Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe yana cewa duk wannan rashin fahimtar da kuka ga wani lokaci yana gudana tsakaninmu da shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir to ran da duk aka ce mun rasa shi yace to kowa daga cikin mu sai ya koka kuma sai yayi nadama ya tabbatar mun yi rashi wanda yake mai girma to ire-iren wannan kalmomi da suka hada mu to su ya kamata mu ta kokarin dunkulewa shi malam ba dan yana zaune nan tare da ni ba Allah ya taimake shi ya kame bakinsa irin wa'innan jefa-jefan kalmomin akan wa'insu sai daga cikin wanda yake yin wannan ɗabi'u in ma ka wurga mai wasu maganganu shi ba zai maka wannan ba sai maka idfa billati hiya asan fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim amma wa ma yulqa shi abin wato kullum in kana so ka more ma wanda yake so ya fada da kai a harkar da'awa yana jifan ka da maganganu yana aibanta ka kai kuma kana ta aikin ka baka ma san yana yi ba sai ya raina kansa shi da kanshi to malam muna maka godiya kwarai gaskiya tsakani ga Allah Allah ya kara maka taimako da gudunmawa kuma ga wata gaba mai mahimmanci duk da ni ma ina da wannan kuskuren amma dai zan yi ma malam matashiya akramakallahu ka samu lokaci ka yadda ka amince ka samu wani wanda zai zauna ka bashi lokaci ko da awa ɗaya ne a sati a rubuta
tarihin rayuwarka da gwagwarmayarka, domin kada a bar wannan damar ta kuce ba a yi wannan rubutun ba. Wannan kai ka sani ni na sani. Farfeso Ismaila Tsiga, wanda ya ci gaba da zama da Malam Abubakar Mahmud Gumiru, ko da ya rika zuwa da ita, yana fira da malam, suna malam na bayani, sai tsaro tambayoyi ta yi ma malam tambaya, malam na faɗi. In ya tashi ya bar malam sai je ya rubuce abin da suka tattauna da malam, sai ya zo ya sake karantawa gaban malam sai a rubuta. Bani mantawa shi Ismail Tsiga din farfeso, lokacin da suke wannan rubutu, sai wata rana Malam Abubakar Gumi yana bayani lokacin da aka kama dinka wanda ya kashe Murtala Muhammad, ya ce su Janar Ibrahim Badamasu Babangida suna kama shi, ya suka bugo ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi waya, suka ce ga dinka mun kama shi, gashi a hannunmu, muna tare da shi a nan Lagos, amma muna so za mu zo da shi Kano inda za a yi mai hukunci a kashe shi a can. To lokacin ba irin wannan wayoyin ba ne, irin wayoyin ƙasan nan ne. Sai dinka, sai Malam Abubakar Mahmud Gumi sai ya ce masu General Ibrahim Babangida, to in kafin ku zo da shi Kanan ya gudu fa. Yana faɗin wannan kawai sai ya aji waya. Kaga anan me Malam Abubakar Gumi yake nufi, su kashe shi a can kawai su gama da shi ba tare da ya zo da shi nan ba. Amma kawai abin da ya ce to in ya gudu fa kafin ku zo da shi Kanan. To irin wannan da aka zo shi Ismaila Tsiga ya ce sai ya cire wannan gurin, ya ga abin nan bai dace ya bar shi ba. To ire-iren wa'innan suna nan, don aka samu wani yaro haziki wanda zai maka wannan, to ba rubutu za a yi ba, za a samu sauƙi. Shi in ya naɗa zai je ya ci gaba da rubutawa, in ya rubuta sai ya dawo har a kammala, domin kar a bar wannan fursar ba tare da an rubuta ba, yana da mahimmancin gaske kwarai. A ƙarshe insha Allah malam ya yi mana misalan guraren da ake ta shiga da'awa. Ni ‘ya'yanmu da almajiranmu da ƙannanmu nake tausayi. Malam ya yi misalai na guraren shiga da'awa. Wata rana muna aikin hajji da marigayi a Sheikh Dr. Aminuddin Abubakar, ya ce wata rana sun fito daga Kano za su shiga wajen yankin Bauchi-Bauchin nan. Rannan na mai ta magana gaban gwamnan Bauchi, na ce to kada gwamna ya ce na tsokane shi, ba zan faɗi garin ba. Malam Aminuddin ya ce sun fito za a je da'awa ta kiran mutane zuwa ga musulunci. Sai suka ga wani musalla, sai suka tsaya nan dan su bi liman jam'in sallah, suka bi limamin garin jam'i. Bayan an bi jam'in sallah, kun san Malam Aminu Din mutum ne mai barkwanci, ya ce akramakallahu ba a taimake mu ba a yi mana bayanin abin da ya shafi wankan janaba, ya gaya ma liman. Sai liman ya waigo ya dubi Malam Aminu Din, bai san kowa ba ne, ya ce duba malam, mu nan garin ba mu da karuwai, ba mu da karuwai. Wato shi kaga iyakar fahimtar shi sai an yi zina ne ake wankan janaba, amma in matarka ce ta sunna kai kwanciya da ita ba maganar wankan janaba. Malam Aminu Dini ya ce sai na ce ma abokan tafiya, ya ce to mu rabu biyu, wasu su wuce wajen kiran mutane zuwa ga musulunci, wasu kuma su zo su tsaya su yi maganar wankan janaba da alwala da sauransu a nan. To irin wannan aikin yana nan kwance a ƙauyuka sosai, amma yaranmu suna nan cikin gari ana rikici akan 'yan ƙananan abubuwan da magabatanmu ba su rikici a kansu ba. Ya zama wajibi matasanmu su tashi kai tsaye, su rika amfani da wa'innan ranakun hutun nan Asabar da Lahadi
wani ya ɗau mashin ɗin shi ya goya abokin shi su shiga irin wa'innan ƙauyukan, wani ya tashi ya bayani akan alwala, wani ya akan wankan janaba, wani ya akan taimama, wani ya akan kaza, amaliyan a aiwatar. Akramakallahu, mun fita wata rana da sassafe, akwai wani kwamiti da Jama'at Nasarar Islam ta kafa mu, muna fita muna tare da wani tsohon ciyaman na PDP na jihar Kaduna, Alhaji Yara Audu Makama. Ni suka ba abin nan saktarin kwamitin education secretary, shi kuma suka ba shi ciyaman, sai mu fita. Muka wuce, mun taɓa fita wata rana da safe muka wuce can Abaji, muka shiga wani gari ana ce mai Yaba. Da muka shiga wajen muka je muka gaida sarki. Muka gaya mai abin da ya kawo mu, kuma muka yi bayani mu daga JNI muke. To sai haɗa mu da limamin garin. Sai muka fara shiga wani ƙauye. Muna zuwa wannan ƙauyen, muka iske yara matasa duk ga su a zazzaune gindin wata itaciya, kuma 'ya'yan musulmi ne, 'yan wannan ƙabila na Baza. To bayan da muka zauna, sai shi ciyaman na kwamitin mu sai ce mun, to malam bismillah. Ni ta tunanin me ma zan fara musu ne. Sai na tambaye su na ce, kun yi sallah a zuhur? Tun da lokacin wajen 3:30 ne. Wannan kalmar da na faɗi, sai wani daga cikinsu ya ce mun, ai yau liman bai so ba. To, yawwa, na ce to, shiru. Sai na ga wacce kuma tambaya zan sake yi. Sai na nuna wani daga cikinsu na ce, a zuhur raka'a nawa ce? Ya yi shiru. Na tambayi mutum 3 ba su iya yi mun bayani ba. Sai shi limamin ya yara masu da yare, amma duk da haka ba a iya amsa ba. Sai shi ciyaman da muke tafiya kawai sai na ga ya dukar da kai kawai, da ya ɗago kai kawai sai na ga hawaye yake. Sai dube ne ce, yanzu malam Isuhu, akwai irin wannan aikin a irin wa'innan guraren? Yaranmu suna zazzauna a cikin gari suna jayayya da rikici akan abin da bai dace a ce ana rikici ba, ga wannan aikin. Bayan wannan ya faru, sai tambaye ni yanzu me ya kamata mu yi. Nace to ni bisa shawara abu biyu zamu yi. Nace mu gina masu masallaci. Masallacin ne ya zama shine makaranta, shine wajen ibada. Sai mu nemo wanda zai rika masu limanci yana masu karatu. Nace shawarar farko kenan. Nace shawara ta biyu, mu ɗauki ƴaƴayensu samari guda 10 maza, mu ɗauki 'yan matansu guda 10 'yan mata, mu tafi da su can wajenmu, mu tanada musu gurin kwana na maza daban na mata daban, kuma mu masu tsarin yanda kullum karfe 8 bayan sun karya su shiga aji, a fara masu karatu tun daga kan alphabet, alifun ba'un ta'un sa'un. Ba za su fito ba sai 12. In sun fito su samu hutu, a yi azhur, bayan can in an yi la'asar kuma a sake shiga aji, nan ma wajen 6 su fito, da daddare 8 na dare zuwa 10. Na ce duk yanda muka ɗau shekara ɗaya muna ba su irin wannan ilimin, to in aka dawo da su gida sun zama malamai, kuma za mu iya ibar wasu. To wasu mu sai ba su anshi wannan shawarar ba, sai suka ce a kawo malamai. Ƙarshe malaman da muka kai gurin akramakallahu, muka aje su a gurin da suka ɗan fara farko kama abin kirki, a ƙarshe sai suka bar garin. Sai lokacin da za mu tura a biya albashi, sai su je, in suka anshi albashin suka karantar na kwana 2 sai su gudu. Bayan mun banna akramakallahu, sai muka ƙetara wani ƙauyen. Ni ban ma taɓa sanin akwai wani gari Samunaka ba a jihar Neja sai wannan lokacin. To kafin mu bulla Samunakan waccan ta jihar Neja, to sai muka tsaya wani ƙauye. Mun je garin magariba ta yi. An yi sallar magariba sai na ji ana kiɗa a kusa da masallaci. Kwan ana ta kiɗa. Yana ce, lafiya ake kiɗa a nan kusa da masallaci? Aka ce ai mahaifin liman ne ya rasu.
sannan kuma ga jarkuna na giya nan guda 3 in ka zo kai ta'aziyya kuma ka dan ebi koko 2 ko 3 in kada to abin da yasa na maimaito wannan duk ga wannan aikin nan a gabanmu to amma wai yaran nan namu masu tasowa masu karatu wai yaro so yake rana ɗaya zama Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wai yaro so yake rana ɗaya ya zama Yusuf Sambo wai yaro so yake rana ɗaya zama Sheikh Jafar Mahmud Adam wai yaro so yake rana ɗaya zama Sheikh Yakub Musa Hassan wai yaro so yake rana ɗaya zama Sheikh Sani Yahaya Jingir wai ya to yaushe zamu ci gaba da wannan duk yara sun taru a cikin birane ana ta rikice ga guraren da ya kamata a fita a je a yi da'awa ba a yi muna fata malam Allah ya ƙara maka gudunmawa ya maka jagora kuma wa'annan abubuwa na alkhairi da aka assasa muna fata Allah ya ƙara maka taimako bayan wa'annan abubuwa gina makarantu taimakawa kamar yadda na sani yaran mutane ka sa a tura su kasashen waje karatun likitanci a nan gida Najeriya a taimaka karatun zamani da makamantansu Allah kaɗai ya san abin da kake yi ni kaina bara na faɗi yanzu ma zan sake maimaita ran nan ma na maimaita wannan magana a gaban shugaban majalisar malamai so da yawa wasu littattafan shi yake bani shawara ya ce malam ka nemi littafi kaza ka nemi littafi kaza ka nemi littafi kaza akwai wata shawara da ya taba bani mai mahimmanci na kasa aiwatar da ita na fara kaɗan kwana 2 ne ya gagara yace ka samu lokaci littattafan nan na hadisi sittu siha dinnan ka samu rana ku rika karanta su gaba ɗaya in aka karanta wannan yanzu a tsaya a wani gaba a ɗau wancan a karanta in shekaru kaɗan za ku sauke littattafan gaba ɗaya mun fara amma saboda commitment irin na ayyuka na rashin zama na tafiye-tafiye abun ya gagara malam muna addu'a Allah ya ƙara gudunmawa Allah ya ƙara jagora ko kuma sauran abokan aiki ku yi haƙuri za ku ga na tsawaita shi ma ya tsawaita wa'innan abubuwan ana ɗaukar su wasu abu ne wanda za su zama mana 'yan baya darasi nan gaba wata rana za a fito da maganganun nan da muka yi lokacin mu ba mu raye kamar yadda yau gashi Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ba ya raye kasad ɗin shi muke ta gani wanda ake sawa to haka mu ma wata rana za a sa irin wa'innan jawaban lokacin ba mu raye mutane su ga irin aikin da aka yi don ya zama zaburarwa zuwa gare shi kuma ku wannan santa mai albarka ina roƙon ku wannan shawara da na ba malam ta maganar da commenting din tarihinsa wa'innan abubuwan da ya summarizing wanda wasu su duk kun sani to ya kamata a je a ɗau wannan cassette a rubuce wa'innan abubuwa sai kuma a nemi wasu ƙari wanda za a sa to sai ya zamanto duk wanda ya tashi zai rubuta tarihinsa to an rage mai hanya kuma ku da kuke nan Gombe tsawon shekara 28 din nan kun ba da gudunmawa na abin da za a rubuta din sai kuma a ɗora ta wasu fiskoki yanda za a ci gaba kun ga lokacin da aka ce zai aje aiki a ofishin Hizba ku dubi yanda sarkin musulmi kasar gaba daya sarkin musulmi manyan gwamnoni har na ga shi kanshi madakin Zazzau mai girma Alhaji Munir Jafar da sauransu duk ko ina kowa ya tashi cikin damuwa yana ta magana a media har sai da Allah ya nufa aka daidaita abun har ma shi gwamna ya kamar yadda aka yi wancan maganar na abin da ya shafi janyewa shi ma abin nan a gara magalla wani mutum ne a Kaduna mai ban dariya wanda tijo ana ce mai ɗan London yake nan sai aka tashi ana magana wanda yake son ɗan London ya ɗaga hannu ya duba ya ga ko mutum ɗaya bai ɗaga hannu bai ce ko aje hannuwanku na janye to shi dai da ya ga da aka ga uwar bari kowa shi kansa gwamna ya ce ya janye koko ya ce ba manufarsa kenan ba nan da nan aka gyara abubuwa
malam muna maka addu'a Allah ya ƙara gudunmawa. Muna fata wa'innan yan midiya masu albarka da kuke ɗaukar wa'innan darussa Allah ya ƙara muku albarka. Shugabanni na wannan santa musamman ku board of trustees na wannan ainihin santa duka muna muku addu'o'i. Jami'an tsaronmu, 'yan hizbanmu, 'yan agajinmu da ciyaman namu na kwamitin tafsiri alaramma da sauran 'yan uwa duka muna ƙara godiya a yanda kuka zo lafiya. Allah ya mai da ku lafiya, kuma Allah ya sa muna daga cikin wa'inda Allah yake gafarta mawa a wannan wata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin wa'inda Allah yake sawa a cikin aljannar shi madaukakiya a wannan wata wanda yake mai girma. Allah ya karbi ayyukanmu, karatuttukan da ake, Allah ya sa mutane su buɗe ƙwaƙwalensu su fahimta kuma su sa abun a cikin aiki. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Mun gode ƙwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mataimakin shugaba Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin ban sani ba za ka sake wani bayani ko an miƙa ma alaramma sai ka karanta wasu abiyan kake kasan tunda ka ba shi limanci a Kano shi yasa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الحمد لله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. Ya Allah muna gode maka, muna kankan da kai a gare ka yadda ka hada mu a wannan daki. Allah ka hada mu a gidan aljanna. Yadda muka shaidi wannan ziyara ta zumunci, ziyara ta karfafa juna, ziyara ta soyayya akan kitabu was sunna. Shi babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya kawo baban mu Sheikh Yusuf Samburga cikin. Allah ubangiji ya maka sakayya malam. Allah saka maka da alkhairi. Allah ya baka ladan wannan ziyara. Allah ya kara daga darajarka. Addu'o'in da malam ya maka, Allah ƙara maka nisan kwana mai albarka, Allah ƙara wa ilimi faɗi da albarka. Hidimar da ake ta karantar da bayan Allah cikin lungu da saƙo, birane da ƙauyuka, a bayyane da ɓoye da ɗabi'u da ilimance, Allah ubangiji ya fi mu yabawa. Allah yi wa zuriya albarka, Allah ƙara jagoranci. Shi baban mu Sheikh Yusuf Samburga cikin, shi ma da ya wannan sacrifice ya sadaukar da rayuwarsa da lokacinsa, ya buro ɗimbin iyalai da hidimomi da nauyin shugabanci da jagoranci ya zo wannan jiha a ƙarƙashin umarni. Muna fata Allah baka ladan wannan aiki, Allah ƙara daga darajarka, Allah ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Wannan manufa ta ku ta haɗe kan ahlus sunna a Najeriya da duniya baki ɗaya. Allah cika muku burinta, Allah cika mana, Allah nuna mana, Allah ƙara mana haƙuri da juna. Abin da ya dame mu Allah ka yaye mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana maganinsa. Allah ka zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya, ka zaunar da jihohin mu Kano da Gombe lafiya, da Bauchi ma gaba ɗaya da dukkan Najeriya. Shugabanninmu a dukkan matakai Allah ka ƙara musu adalci, ƙara musu tausayin jama'a, ko kuma talakawa Allah ka ba mu ikon yin abin da ya kamata wajen biyayya akan kitabu wa sunna.
wannan ibada da muke ta azumi da karatun alkur'ani da ciyarwa da sadaka da addu'o'i muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karba. Allah sa muna cikin intattun bayi. Dukkan bukatun da muke dauke da su a zukatanmu na alkhairi a rayuwarmu da addininmu da mu'amalarmu da zamantakewa da mu da masoyanmu da ƴan uwa da dangi da iyayenmu da wanda ya ambata da wanda bai ambata ba, Allah ya fi mu sanin bukatunmu, Allah ya biya mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka jikan magabatanmu musamman na baya-bayan nan da aka yi ta ambatawa da malam yana daga cikin dalilin zuwansa, ta'aziyya na rashin shi dattijo Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da kuma dan uwanmu Alhaji Awwal Yusuf Sambo, Allah ubangiji ya musu rahama. Sauran magabatan mu cikin iyaye da ƴan uwa, Allah kai musu rahama, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kara mana lafiya da zaman lafiya. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.